sama a tulu. Alƙura duba nan da. Alƙura duba nan da. duba randar. Billahi na ya duba nan da. Cewa na yau ga shiriri ta jirgin sama a tulu. Mota a randa. Tana ciki. Ya da kar ku da ku shiga min daki. To a duba na ciki. Tsaya dalla ni kar ku shiga min daki. Wai da gaske kuke ba ku ga mota ba. An ba ta dai a kwar gidan nan. Alhaji Mar ne. To tsaya. Dillancin kuma motar a kan mu za a yi. To tsaya. Ina ga wannan matar ce. Na ce ai sa ku yi min shiru da Allah da Annabi. Kai ba kana wani shiriri ta kuna neman mota a randa ga mota can kun zurma ta randa ba ka ce min ka kai motar gun wanki ba. An yi haka. An yi haka. An yi haka. Amma marikirkice ne. Allah. Amma ka bi da rudewa mota. Ai ni ka san saboda wannan muke namu. Ba ga Wallahi ba mamaki.